A yau, 10 ga watan Fabrairu ne Babban Bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa za a daina amfani da tsofin takardun kuɗaɗe da aka canza na Naira 200, 500 da 1000, lamarin da ya haifar da fargaba a zukatan mutane da dama a ƙasar ganin irin cunkoso da ake fuskanta a bakin wasu bankunan. A halin yanzu dai ɗaruruwan kwastomomi ne suka taru a harabar bankin Zenith da ke unguwar Asokoro a babban birnin tarayya Abuja, inda suke ƙoƙarin shiga bankin don samun biyan bukata. Sunana Yakubu Adamu. Gaskiya halin da ake ciki na matsalar abin da ya shafi shiga banki wannan akwai matsala. Mun tun safe muke zaune a nan yanzu ma mun haƙura ne kawai mun janye. Me aka ce muku? Akwai wani bayani? No, ana samu kowanta amma kamun ka shiga ne matsala. Sunana Abubakar Usman. Na kai ma a gaban banki, shin baka samu shiga ba ne? Ban samu shiga ba, tun da safe ma na nan, tun karfe 6 ma na nan, amma ban samu shiga ba har yanzu. Me ya faru? To, sun ce mu rubuta suna kuma ana kira suna sai su getare na wasu su getare na wani, sai ka gan ba mu samu mu shiga ba. Muna ta yi mu shiga kenan har yanzu ba mu samu mu shiga ba. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta ce za ta mutunta umarnin da kotun kolin kasar ta bayar akan karar da wasu gwamnonin jihohi 3 suka shigar, inda kotun ta dakatar da aiwatar da wa'adin daina amfani da tsofin takardan kuɗin har zuwa ranar 15 ga wannan watan da ake ciki, inda za a yi zaman sauraron hukuncin da za a yanke. Tun da fari dai wasu 'yan Najeriya sun nuna goyon bayan su ga matakin gwamnatin kasar da CBN na sanya wa'adin dakatar da amfani da tsofin kuɗin da aka canza. Muhammad Salih Hassan, shugaban kungiyar One Najeriya, na daga cikin 'yan kasar da suka nuna goyon bayan su ga matakin. Yana mai cewa duk wani abu da ya shafi kuɗi ba hurumi ne na kotu ba. Ina goyon bayan babban bankin ƙasa abin da ta yi. Wannan abu ne da dukkan ƙasashe suna yi a koda yaushe. Mu mun fi shekaru da dama ma ba a canja wannan kuɗi ba. Kuma kin ga wannan canjin kuɗi, abin da nake kallo shi ne na farkon fari tsari na maganan kuɗi. Wannan hurumi ne na babban banki, hurumi ne na economist waɗanda suka san yanda tsarin harkoki na kuɗi yake na duniya, ba hurumi ne ta kotu ba. Shi ko a nashi bangaren Nastura Ashish Sharif, shugaban kwamitin amintattu na gamayyar kungiyoyin arewacin Najeriya, na ganin wannan hukuncin da kotun kolin kasar ta dauka yayi daidai duba da halin da 'yan kasar suka tsinci kansu a ciki, tare da ƙari kan cewa tsarin da aka kawo ba a yi masa kyakkyawan shiri ba. Duba da halin da aka tsinduma mutane a ciki na tashin hankali da firgici da wahala da rashin sanin ma ina mutane suka sa a gaba. Wannan tsari da aka kawo ba a yi masa shiri ba. Network din bankunan nan baya aiki yanda ya kamata. Ba a buga kuɗi a isassu ba. POS nan babu, komai ya tsaya a cikin ƙasar nan. Kai da dukiyarka baka da ikon kai hannu kanta. Babu wata doka a ƙasa da ta bawa bankin ƙasa ikon ayyade wa mutane yanda za su tafiyar da arzikinsu, halaliyarsu, abin da suka samu, ba ta da wannan iko. Ana dai fargabar yiwuwar barkewar rikici la'akari da yadda al'umma suka fusata akan wa'adin da aka sanya wajen daina amfani da tsofin kuɗin da aka canza a ƙasar, a daidai lokacin da ya rage saura 'yan kwanaki a gudanar da babban zaɓe na fidda shugaban ƙasa a Najeriya. Kazalika, masana tattalin arzikin ƙasa na ganin kamata ya yi a bi mataki daki-daki har sai kuɗaɗen sun wadata a ƙasar, kamar yadda Dr. Isa Abdullahi ya ƙari da cewa. A ka'idar kuɗaɗe na duniya da ma na Najeriya ba a kiyasta iyaka rana kaza ne za a yi canji. Domin idan an yi haka da yawan mutane, ballantana ma tattalin arziki irin namu na Najeriya wanda masana suna ce informal economy ne. Wato tattalin arziki ne wanda bai ci gaba ba kuma ba a wayewa ake gudanar da shi ba. Wa'adin nan in an bayar an ce sai wannan takaitaccen lokaci, bankunan da babu su a ƙauyuka ya za a yi, ina za a kai, yanzu ma cikin garin ma ba a ƙare ba balle ƙauyuka. Saboda haka dole a samu dogon lokaci ana canjin kuɗin nan. Baya ga waɗanda suka yi cincirindo a haraban bankuna da dama a faɗin Najeriya, a faɗin ƙasar, abin jira a nan shine ranar da za a yi zaman sauraron hukuncin da za a yanke domin kawo ƙarshen matsalolin da tsarin ya haifar.